Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. So bidiyon mu ne yau zai nuna maka ne yadda zaka rage Shan Datar YouTube application naka. Musamman idan kana yawan ganin YouTube, sannan kuma kana tunanin ko YouTube ne yake shanye maka data da take wayarka. So wannan hanya da zamu nuna maka zai taimaka maka idan har YouTube din ne yake shanye maka data. So YouTube insha Allah zai rage shanye maka. So da Allah yana roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba a wannan channel din, so zai ga wata alamar rubutu mai ja haka a kasa wannan bidiyo, sai idan na akanta zai ga ta tawo baka kamar haka. Sannan kuma sai ya da a gefen dama zai ga wata alamar kararrawa, sai ya zaɓi na farko mai all. Sannan da Allah sai ya like na bidiyon in ta burge shi, sannan kuma sai ya share na da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon nan. So yanzu kai sai daga nan sai mu je kan YouTube application namu, ga ta nan anan kana ganin ta. So yanzu kai mu danna akan ta. Idan muka danna akan YouTube application din mu za ta buɗu kamar haka. So idan YouTube namu ta buɗu kamar haka, abun da zamu yi anan kai sai mu je kan inda ake ɗauko inda email naka yake, inda account naka yake kenan. Kai sai yanzu anan idan ka zo ka danna zaka ga abu na farko anan. So idan ka zo ka bude YouTube application naka kamar haka, so zaka zo sai ka danna kan abun nan, sai ka danna kan settings. Idan ka danna kan settings, abu na farko da zai kawo ka, abu na farko da zaka yi anan sai ka zo ka danna kan inda hoton ka yake. Idan ka danna inda hoton ka yake, sai ka zo kai sai ka danna kan wannan abu da yake nan, gashi nan settings. So idan ka danna kan settings sai ka zo anan abu na farko na abu na da zaka taba nan shine abu na biyu, gashi na wanda aka ce autoplay. So shi autoplay idan ka bude shi kamar haka, so yanzu ka ga tawa a kashe take, zaka iya samun taka a kunne take kamar haka, sai ka kashe ta. Wannan autoplay din shine yake sa idan ka sa bidiyo ya ringa yin autoplay na kansa. Misali kenan yanzu kaman ka gama ganin bidiyo sai ta yi next autoplay na kanta. So yanzu hanya na biyu da zamu nuna maka da zaka yi wannan kuma shi da yanzu misali kamar yanzu idan na je kai tsaye na rage, idan na je kai sai na yi play na bidiyo, misali yanzu kamar bidiyo na yi play inta, sai yanzu ko kuma misali yanzu bari je in yi play na wata bidiyo. So idan na yi play na bidiyo, so yanzu kai sai bari yi play na wannan bidiyo. Idan na yi play na bidiyo kamar haka, bayan tallan ta gama da komai, so zaka ga bidiyo ta fara playing. So yanzu bidiyon mu za ta fara play. So bidiyo ta fara play. Idan bidiyon nan ta fara play, idan ka zo nan zaka samu akwai wasu digo guda uku gashi nan. Idan ka danna akan su sai ka zo kan abu na biyu, gashi nan aka ce quality. So yanzu sai ka danna akan quality. So yanzu anan sai ka zaba wani irin quality kake so. Idan kana son abu hoton da zama mai haske sosai, shi zai shanye maka data. Idan kana so kuma zaka dan rage daidai. Idan kana so ma zaka rage quality sosai. Idan baka so ya sha maka data sosai, sai ka rage quality bidiyo. Da ga bidiyon quality da ta ragu sosai, yanda ma wani idan har bidiyon ba an dauke shi bidiyo ba za ka iya ganin wasu abubuwa sosai a bidiyon ba, amma dai bidiyon zaka iya gani, zaka ji murya kuma da sauransu, kuma zai taimaka maka, zai rage maka shan data YouTube naka. Ina fata hanya za ta maka amfani. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.